بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صدق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ ابدر لنا بهذا المهطل، ولتعتقي بنزغة تأتي لنا بالذكر، إفادة الملك انظري لعبدنا والتهتري، إفادة في المهطل تأتي لنا بالذكر. وبعد، منابيك سلمه زوالا عينهم من يمن يم معلومة لكتار دمو أدركش وانا قنجي مجمع الشباب التجارية وخاصة وبما لمنا wanda ya gama mana zance akan at-tariqatu tijaniya, yayi mana magana akan tariqa, yayi mana bayani menene shehu tijaniya zo da shi, ba komai bane illa zikri ne za ka yi ka ci ribarsa a duniya ka ci ribarsa a lahira. Shi ne Sheikh Mustafa, Allah ya kara masa ilimi da lafiya da arziki. Da farko, muna addu'a zuwa ga magabatanmu, shehadanmu da malumanmu baki ɗaya wanda suka riga mu gidan gaskiya, wa khasatan mai wannan gida shi ne Sheikh Alfa Hussein tare da Qadir Kuddat Mufti Diyar Al-Watani Al-Qa'im bil Mashru' Al-Mansus, Allah ya kara musu karama lahira. Manyan wannan unguwa waɗanda suke tare da mu suna cikin hali na rayuwa kamar limaminmu, limamin Gurmawa na Ashantirji, akwai limamin Burusawa da Sisala shi ne Alhaji Abdidi, Allah ya kara musu yawanci rai da lafiya. A wannan unguwa kuma akwai wazirin addini shi ne Alhaji Zawwa, duka muna musu addu'a da dukkanin manyan wannan unguwa maza da mata, Allah ya kara musu lafiya da yawanci rai. Sa'annan ba zan fara zance na ba fashe kamar yadda muka saba, muna godiya da kuma fatan alkhairi da addu'a zuwa ga matasa na Tijjaniya. Matasa na kwaila na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda uwa ɗaya ta hada mu, uba ɗaya ta hada mu, uwanmu ita ce tariqa Tijjaniya, ubanmu shi ne maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Mu duka kuma mun tattara a ƙarƙashin kwaila na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wa in kana kowa da mashirabinsa. Da'iman inda muke kai kawo wa'azi akwai matasa waɗanda muke ƙarƙashin zawiyoyi da dama, akwai zawiyoyi waɗanda ba za mu lokaci ba zai samu ha mu ambata kowane zawiya da unguwan da yake da kuma sunansa ba. Muna tare da yan zawiyoyi waɗanda ke ƙarƙashin Shehu Muzayim Al-Aqati Tijjaniya, a Shehu Alhaji Abdul Wadud na jini Shehu Harun Muhammad bin Umar Al-Tijjani, duka waɗannan matasa Allah ya kara muku lafiya da yawanci rai. Haka muna tare da matasa waɗanda sun sadakar da kansu, duk inda za mu yi wa'azi sun ajiye wani bamba
bambance bambance sun fahimci cewa wannan tafiya ce ta tijjaniya ce ta duk inda zamu yi wa'azi tare da su muke yi zamu yi a karkashin babban shehun nan namu Allah ya kara masa karama lahira a Sheikh Alhaji Abdullahi Ahmad Mai Kano Jallo duka muna tare da gaggan matasa waɗanda suke masu himma ne matuƙa a duk unguwannin mu zan kuma shi duk zawiyoyi muna kai kawo da su Allah ya taimake mu alhamdulillah an ba ni maudu'i akan tazkiyatun nafsi sarkaka an-nafs zuciya yaya mutum zai sarkake zuciyarsa ko kuma a menene sarkake zuciya tazkiyatun nafs to wannan maudu'i ne wanda yake da yawa kwarai wanda yana bukatar lokaci mai yawa to amma ma al'asar ba mu da lokaci ba mu son mu wuce karfe 11 a nan a kan haka duk bayanin da za mu yi lokaci ba zai samu ba za mu dauko 1-2 a cikin bayanan sai mu yi in Allah ya sa muka haɗu wani wuri kuma inda yalwar lokaci mun samu wasa'a Allah ya sa mu dace da farko kamar yadda malaminmu a Sheikh Mustapha ya yi magana kusan ya gama mana komai wanda hanya namu ta tariƙar tijjaniya da dukkanin wasu tariƙu da kake ji an ce tariƙun sufaye ba komai yake jan mutum zuwa gare shi ba fashe manufa ya wanke zuciyarka ya sada ka da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin nan mai tsawo kamar yadda mu duka muka saba ji malumma suna bayani Annabi yana cewa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku farka ku ji ga wata muhimmiyar zance zan ga ya muku lalle tabbas akwai wata sokan nama a cikin gangan jiki wannan sokan nama idan ta yi kyau to dukkan gangan jiki ya yi kyau in kuma ta lalace dukkan gangan jiki ya lalace Annabi ya ce ku farka in gaya muku wannan sokan nama Annabi ya ce hiya alqalbu ita ce zuciya ita ce zuciya kaga nan ashe zuciyar nan ita ake bukata ga mutum kai kokari kai fama yadda za a yi ka gyara ta domin ita ce kai in ta lalace ka lalace in ta yi kyau ka yi kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam muka duba cikin wannan hadisi kaga yayi idafar gyaruwar zuciya zuwa ga zuciyar nan zatin kanta yace idza salat in zuciyar ta yi kyau wa idza fasadat in kuma ta lalace ita zuciya yana yi wa wanda ce a to kenan zuciyar ita ke gyara kanta ita ke lalata kanta saboda Annabi ya dangana kyautatuwa da kuma lalacewa zuwa ga zuciya to alhamdulillah adam yace wahiyar qalbu ita ce alqalbu zuciya wani mamaki yana cewa wa ma sumiya lil insanu illa li nafsihi wal qalbu illa annahu yataqallabu wa al insanu mutum ba ambace shi da suna insanu ba illa li nafsihi saboda fashe saboda yawan mantuwarsa
sai ana cewa mutum insaro, an samo shi daga nisyanu bi mantuwa. Walaqad ahirna ila adama min qablu fanasiya. Ashe tun asali kai mutum me yawan mantuwa ne, kana bukatar a tunasar da kai. Dalilin yawo wa'azinmu kenan, amma ba wai mun iya bane, ba wai mun fi kowa bane. Yace wannan kalmu zuciya ba ambace da rasula kalmu ba, illa annahu yataqallab, sai dai kasancewar zuciya yana jujjuyawa daga wanga hali, gobe ka same shi kan wanga hali, jibi ka same shi kan wanga hali. Saboda haka ake ce ma zuciya kalbu, saboda yawan jujjuyawa. To kaga nan sai mu koma cikin Alkur'ani. Allah kuma da yayi mana magana na zuciya, sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hakika man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa, hakika mai shi aflaha, ya rabanta. Haka wa qad khaba man dassaha, wanda ya lalata zuciyarsa, ya turgudar da zuciyar a cikin sabon Allah, khaba mai shi ya tare, ya yi hasara. Idan ka duba a nan, Allah ya nuna mana nan a cikin wannan aya, mutum shi yake sarkaka zuciyarsa. Kad aflaha ce man zakkaha. Ashe ya ba mu jawabin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum kai ke fama har zuciyar nan ta sarkaka. Haka kai ne kake sake shi zuciyar ta lalace. Malam mai alburga Allah ya saka masa da alkhairi, me yake gaya mana? Wannan su kattubiri in tumihu shabba ala ubin rabari wa in tabdimu yan fatiri fasri fawaha wa hadir an tuwalli yahu innal awama tawalla ismi aw yasmi. Yace wannan nafsu, kaga ita nafsu zuciya kattubiri kamar jariri take. Zuciya kamar jariri ne, yaro karami mai shan mamma. In tuhmilhu, shi yaro jariri, in tuhmilhu, kuka yi watsi da shi, kuka fita harkar shi, kuka kyale shi da shan mamma, shabba ala hubbir radai, sai kaga ya kasa, ya girma akan son shan mamma. Yaro ya kai wani shekara uku, za shi shekara hudu, amma ya shigo ya zo ya kama mamman uwarsa ya sha. Wa in tafdimhu, shi kuma jariri in kuka yaye shi, yan fatimi, ya yayu kenan, ya daina sha. Ko da kuma bai kai shekara biyu ba, haulaini kamilainin nan bai kai ba, ko shekara ɗaya yaro ya sha mamma sai aka yaye shi, shi kenan ana ce masa zo ka yana kiyawa. Wai to haka zuciya take. Shi yasa zuciya idan ka sake ta, ka kyale ta, shi kenan ta ce ta ci gaba da sabo. Cikin sabo za ka ta karkata, tana da kuma wanda yake mata imdadi, shi ne shaitan. Wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma ma hadaka nafsa fattahimi. Shesa haka zuciya take, tana bukatar ka rika kulawa da ita daiman, kar ka sake ta. In ka ga kamar za ta karkata zuwa ka sabo, sai ka sa jawo mata linzami, juyar da ita zuwa ga aikin kirki. A nan Allah ya yi mana magana ce annafsu, mun bar kalbu cikin wancan hadisi, cikin wannan aya Allah ya ce nafsu. To maluma suka ce annafsu wal qalbu war ruhu
شيء واحد عند محقق الصوفية، ولكن اختلفت تسميتها لتطورها وترقيها، فما دامت مسلمة بالشهوات والمعاصي سميت نفسا. وي أبدا كتير من نفسه دابنا كتير من قلبه دابنا كتير من سره روحه دون أسدين أو نسوفا to ya aka yi sunanta ya sassake wani bi kace an ce ma zuciya kalbu a ce ma zuciya nafsu a ce maka ruhu a ce maka sirru wai duka ɗaya ne wurin sufaye to ya aka yi sunanta yake sassakewa shi suka ce sunanta ya bambanta ne saboda me dangane da ci gabanta da hawhawanta akan wanga matsayi ta fita ta koma kan wanga matsayi ta koma kan wanga matsayi shi sunanta da sakewa yace fa ma damat muslimatan bi shahawat wal ma'asi duk lokacin da zuciya ta tabbata akan bin sha'awa na duniya da sabon Allah sumiyat nafsa shi lokacin da sunanta nafsu to kana buƙatar wasu ababa ta gyara shi wayannan ababa Allah ya cika Al-Qur'ani yayi rantsuwa yace wa nafsin wa ma sawaha na rantse da nafsu na rantse da zuciya lokacin da take kan matsayi na nafsu wa ma sawaha da abinda sawaha ya daidaita ta take wasu malaman tafsiri suka ce ma'anar bi ma'ana man na rantse da wanda sawaha ya daidaita zuciya domin asali Allah shine fa'il hakiki shine yake maka gabokatar ya barka tabi'antu da wayanda ababa shi zuciyarka ta yi kyau muka tafi kan wa ma sawaha da abinda ya daidaita ta malum masu faye suka ce akwai wasu ababa da zuciya ke bukata she ta gyaru da su bi ma'ana in mutum ka tabi'antu da wayannan ababa to zuciyarka ya yi kyau yana daga su ake cewa ahwalun sawiyya waɗanda suke kishiyoyin wannan sai a ce musu ahwalun munharifa ahwalun sawiyya yana daga ciki shine mai alkhawfu wa raja tsoro mutum kana ibada amma kana tsoron ya zan kare gobe kiyama ibadar gane nake yi Allah ya karshi ko bai karshi ba sa'an nan kuma ka zo kuma wani bangare a same ka kuma kana da kauna ai ina kyautata zato ibadar da na yi Allah ya karbi ina kaunan Allah ya mini gafara yadda ake bukatar ka kenan amma dan uwana in ka samu kanka saboda yawan ibada ka karu da ibada da kake yi kana ganin ai mu ne yan aljanna mu ba mu shiga aljanna ba su ba za su shiga aljanna kana buga kirji ai ni nan dare kan tijaniya ne a mun ko bi shi ke nan mu mun muri ga zikirin mu ya ishe mu ya yi kaza a shaka tijani radiyallahu ta'ala anhu da uwana ai ya fi ga zikiri amma shehu tijani yana da wasu baitoci bai wasa da su da'ima yana gani yana yawan maimaita wannan baitoci yana cewa wa aminu makrillahi billahi jahilun wa khaifu makrillahi billahi arifu wa la jahilun illa minallahi aminu ولا عارف الا من الله خالف نشو تجاري رضي الله تعالى يتي ودا خالف مكر الله ما سورو ما كرتن الله
duk da ibadan shi da yake yi yana tsoron yaya zai kare gobe kiyama yace jahilun billahi mai tsoro shine alimun billah shine masanin Allah amma wanda yake aminu wakilillah ya amince da bakincin Allah kai ai ibada ni ibada da ya shige ni kai ni da daddare ina buga salati adadi kaza ina buga la ilaha illallah istighfari ina kaza kai ai mu lahida ai mu mun gama ni shehu tijani yace wai wannan shine jahili wanda bai san Allah ba na ce ka kawo wanda bai san Allah ba shine wanda ke amincewa da makircin Allah yace wala jahilun ba wanda yake bai san Allah ba illa man ila Allah aminu wanda yake amintacce gaban makircin Allah ya amince da makircin Allah yace wala arifun ba wanda yake arifi masalin Allah illa man ila Allah khalifu sai ne wanda yake mai tsoron makircin Allah shi yasa zuciya tana bukata kana kan bainal khauf war raja a gurguje zuciya tana bukatar al-khawf war raja in ka tabi antu da shi zuciyarka ce ta kyau tana kyau yana daga cikin har wa yau tabi'u wanda zuciya a hawalin sawiya da zuciya ke bukata as-sabr hakuri na'am malamin mu ya ajiye mana magana akan inda shobrayi cikin kashful ilbab ya mana magana akan hakuri ayi maka an zage ka an buge ka ayi zantukoki da bai dace ba ga jalibin ka me ake bukata gare ka as-sabr ya ja mana baiti inda shehu yake cewa wala tadribu wala tashtumu kadhiyati innakum sabr kuma ba so hakuri ne kai da kake kace kai dan tarikar tijaniya dan koyar shehu Ibrahim kai ya kamata a ce kafi kowa hakuri a takbir dan me yasa kaji ruhul adab me shehu Ibrahim yake gaya maka yana cewa law ya'lamu al-insanu marhamahu yakta shurura tahikan insanu yace inda ce mutum ya san wa ake cewa Allah inda mutum ya san Allah hakikanin sanin Allah ka same shi yalka shurura yana haduwa da sharri daban-daban amma hali kasancewar shi dahikan yana dariya ka sai ka zage shi ka ci hukuncinsa ce in kana in ka ce kai namiji ne wallahi ka tanka shi yana maka dariya wato wanda masanin Allah kenan dan uwana dan tarikar tijaniya dan faida an zage ka don Allah baka koyi da shehannanka kai hakuri sannan hakuri inji sufaye kai da kake takaman sufanci ka ji abin da sufaye suka faɗa game da hakuri suka ce hakuri bawan Allah ne kamar yadda kai ma kake bawan Allah ibada ne hakuri wani ibada ne duk lokacin da ka jima da yin wannan ibada she Allah ya baka wata ni'ima Allah ya baka ni'ima duk lokacin da kaga ka samu wani abin farin ciki wai duk lokacin da kaga ka samu wani abin farin ciki akwai wani ibada da ka jima da yi sai Allah ya baka abin farin ciki in kai murna kai wa Allah godiya wannan ibada da sunan shi ash-shukr godiya sai sa Allah ya baka ni'ima she ka tashi kai wannan ibada she Allah ya kuma maka sakayya kaji Allah yana cewa la in shakartum la azidannakum da kai godiya shi Allah ya kara maka kaga shi alkhairi ne da in Allah ya baka ni'ima wani alheri kuma yake so ya kuma maka kare da kan shi shine ibadar da ka jima da yi shine ash-shukr in ka tashi kai she ka samu ziyada haka in ka ga wani abin bakin ciki ya same ka wani bala'i wani musiba ya cika da kai ba Allah bai so ka bane dan uwana akwai wani ibada ka jima da yin sa sunan ibadar nan as-sabr
hakuri da Allah ya bar jarrabeka da wani bala'i in kai hakuri sai kaje Allah na ce maka inna Allaha ma'as sabirin wa bashiril sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun Allah ya mana magana guda atakece zuciya tana bukatar as-sabru hakuri yana daga ciki at-taqwa tsoron Allah menene tsoron Allah imtisalu al-awamir wajtinabu nawahi ka kamar ta umurni abinda Allah yace a aikata ka aikata wanda Allah yace a bari ka bari wannan shine takwa tsoron Allah sannan a gurguje az-zuhud gudun duniya ana son mutum ka zama mai gudun duniya so da yawa yawanci ayyukan gudun duniya wani fahimta mutum yana ganin gudun duniya shine ya zama shine kullum bai sa riga mai kyau kullum ya sa riga mai dauda ko yagege ya bar kanshi da suma ya bar jikin shi ne ba wanka wani abin nan ira garin arun sufi ne gunza ne masu gudun duniya a'a ba shi ne gudun duniya ba da uwana ba shi ne gudun duniya ba ka bar kanka da suma ka yi rasta ko ka san da ido ka rika sa riga wanda suke ne gashi nan ya gabu daula ko kai ba ka ado wai kai kana ganin da wannan sifa kana yawo tasbara hannunka kana ana gaishe ka ba kana wanda ba shi ne gudun duniya ba da uwana in Allah ya maka ni'ima kamar aga gurabun ni'imar nan jikinka wani malami yana cewa hasin siyabaka fastata fa innahu bihi tu'arzul maru wa tukramu fajadidu saubika la yaziduka la yaduruka ba'dama تعصر إلها وتتهي ما يرم وجديد ثوبك لا يضرك بعدما تعصر إلها وتؤتي عبد ما لم يكن فلي أتكيتش يجري حسن ثيابك ما استطعت كتوت تتبع منك ورغل إيكو إن الله يباك كذا إيكو كسا لغامي كيو دوك لغامي كيو كسا فإنها لومي إتا لغامي كيو kai ado bihi tu azul maru da shi ake girmama mutum wato karamu a girmama shi a daraja shi in ka shiga wuri ana taro ka shigo kai shiri mai kyau na kamala kai da kanka ya kake ji ana girmama ka kamar yadda juha ake ba da labari ya zo wurin taro da shiri ne gashi nan ya kai ko ba ana kore shi kai tafi irin kake zuwa nan kuma kada kada kuma an san shi ba wai ba san shi ba sai ya koma gida ya je ya ji manyan kaya da rawani ya nemi sanda ya rike yana tafiya da kamala ya shigo a tun da nisa ana maraba da maran juna marhaba marhaba aka ji aka bashi har tebur ya zauna aka kawo mishi abinci daban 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 abinci mai miya gashi gashi kala kala she ya kama fariri ganga ya dunkule ya soma ma wagar miya ya kama ya soma da a ce a'a me ke nan ko la kan ci ce a'a ai rigar kuka ba shi sa da ba shi abinci ya ci da zuba ni na zo nan ba kuka kore ni ai yanzu da naje na sake riga she kuka girmama ni kuka kawo ni wannan da abinci saboda rigar ni shi sa da ba shi abinci ya ci shiri mai kyau kai da kanka kai shiri ka je wuri ana girmama ka ana daraja ka ko da ko kai ba kowa bane shin sa Imam Abu Hanifa Allah ya kara masa yadda yana masallaci yana ba da karatu shi da almajiransa al'adar shi yana miƙe kafan shi haka saboda ya samu walwala manyanci ya zo yana cikin ba da karatu sai ga wani dattijo shigowa ya ji manyan kaya ga rawani da ka gane shi ya kawo shehu malami aka buda ya shigo malai ya bashi kusa da shi hannun dama ya zauna she ma da aka ci gaba da karatu ana karatun hadisin da yake magana batun
Sha'ban 30 yau. Yace in 29 ya kai ga watan Sha'ban aje a duba wata, in an ga wata wace gari a tashi da azumi. Amma in ya kai 29 ba a ga wata ba, cika watan Sha'ban 30. Imam Abu Hanifa yayi bayanin hadisin yadda ya kamata. Shego ga mako ya cira hannu ya ce malam ina da tambaya. Shaka ce to tambaya. She ce to in ya kai kwana na 30 kuma she ba ga wata ba ya za a yi. She Abu Hanifa ya ce fali ya muddu Abu Hanifa ta rijilahu. She Abu Hanifa ya miƙe kafan, she miƙe kafan. Ya san ko gabani ne, bai san me ke tafiya. Amma me yasa aka girmama shi, abinda muke bukata riga da yasa shiri da yayi, wannan kuma shi dan albajiri ne yana karantar da yara gwargwado abinda ya sani bayan alqur'ani, ya zanzana musu dai suka haddace suna karantawa da kuma ana yi cikin unguwa. She gashi ya ga an wani bako shi ma gashi ma yayi shiri yadda ya kamata, da almajirin da ya gamba ko dan zuwa she ce ma yara shiru suka yi shiru. Me yasa yace su shiru? Gudun kar malamin da ya kama shi kuskure cikin abin da ya gwada musu suna karantawa. Suka yi shiru, bako ya zo ya shigo ya ba shi wuri ya zauna, shi ma gwargwadon larabcin shi da yake ji, she ya zo ya duka ya ce akarama kallahu hal akalta, ya shi hal akalta. She shewa ce na'am akalta. She wannan ce ruwa yara ku cika bar karatu. Kaga ya fahimci wannan bai san me yake ciki ba, kai ne riga ne kawai. To a takaice ana bukatar ka rinka sa riga mai kyau, ina sa a girma ka rinka zo wuri. She ma da ya ce maka me farafisu taubika la yaziduka rin'atan inda lillahi wa anta abdun mujrim. Ka sa riga ya gange wanda bai kara maka daukaka wurin Allah, matukar kai bawa ne mujrim ne tsoron Allah, kai ne tsoron Allah ne, amma kana sa riga ya gango wai shi ne sufanci, mu an sufaye ne mun ka zaka ba da kasuwa ka ga kabar kanka da ranka su ma ko kuma a'a wani ba mai ranka ba amma bar gashi su buzo bai shi bai sai dewa kamar ba mu sai duniya, wanda bai ba shi ne zuhuru ba bai kara maka komai wurin Allah, matukar kai bawa da wanda yake mai tsoron Allah. Ya ce wacce dinu kaubika la ya zurruka ba'da ma takshal ilaha wa tattaki ma yukra. Ka sa riga mai kyau, ka hau mota mai kyau, gida mai kyau, gashi ababa da kana morewa na rayuwa, la ya zurruka bai cutar da kai, matukar kai kana tsoron Allah kuma abinda Allah ya haramta kana gudun wannan abin. To kaga zuhudu kenan, ana bukatar ka da zuhudu gudun duniya da ma'rifatul minna lillahi ta'ala, duk wani baiwa da zaka samu ka san daga Allah ne. To a takaice suna nan da yawa, suna nan da yawa kamar yadda na gaya saboda lokaci. Kishiyoyin waɗannan su ma za mu kawo biyu ko uku a cikinsu, su ake kira ahwalul munharifa, yana daga cikinsu ne at-takabbur, girman kai. Idan mutum ka ɗabi'antu da girman kai yana tare da kai, to ka san zuciyar nan naka ya yi dauda. Girman kai kuma annabi ya mana fasarar girman kai wanda ba wani malamin duniya da zai yi wani fasarar girman kai da ya kai na annabi. Ya ce me al-kibru batrul haqqi wa gamtun nas. Annabi ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dharratin min kibr. Duk wanda akwai girman kai a zuciyar shi, kwatancin kwayar jinkiya, shi bai shiga aljanna. Kaga duk da ibada da kake yi wa shi sa bai suka ce ya manzon Allah ko wanne mai yana so a ce ya sa riga mai kyau, yayi kaza yayi kaza, she annabi ya ce wannan ba shi ne girman kai ba. Abinda ake kira girman kai batrul haqqi, kin gaskiya wa mutun nas da rena mutane. Inde kai ba ka so a gaya maka gaskiya, to kai mai girman kai ne, ka fi kowa ibada, ka shiga wuta, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Almajiri ba ka so malamin ya gaya maka gaskiya, mata ba ka so miji ya gaya maka gaskiya, miji
ya so mata shi ta gaya mishi gaskiya, kai dai rayuwarka ba ka so a gaya maka gaskiya, ko kuma matashi kai raina mutane a cikin unguwa, wato kai mai girman kai ne, ji Annabi ba ka shiga aljanna. Ga giba, rada, yi da mutum, ga shi nan kiyayya, kaga mutum na ce wallahi wani gani ba su batun shi ne Allah. Kace me ya maka? To wallahi ni ba su batun shi ne sam. Me yasa? Me ya maka? Girin Allah ne, kai saka rusa. Fala tadur akhi ibadallah. To in ka samu kanka haka, zuciyarka yayi sasa. A gurguje zan kara minti biyar aji. To malum ma suka ce kaga ire-iren wa'annan ababa suna da yawa wa'inda la tu'addu wa la tusa. Su ake kira ahwalun munharifa. In ka samu wannan to zuciyarka ya yi dauda. To ana bukatar ka rinka fama da zuciyar. Ka rinka fama da zuciyar don ka tabi'antu da me? Da tabi'u na farko da muka faɗa a hawalun samiyya. Malama suka ce idan ka duba Al-Qur'ani Allah ya yi mana maganar zuciya daban-daban gida shida wurin ci gaban zuciya. Farko zuciya muna da annafsu al-ammaratu bis-su. Zuciya mai yawan horon marabucinta da aikata mugun aiki. Suratu Yusuf ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratu bis-su illa ma rahima rabbi. To kaga zuciyar da ke yawan horon ka da aikata mugun aiki, wanda zuciya ka ji tsoro ka tashi tsaye yadda za a yi ka fidda ita a karo ga matsayi. Idan ka yi kokari ka yi fama da zuciya, la'alla ka zo matsayi na biyu. Akwai zuciya da ake ce mata annafsul muwaswisa, zuciya mai yawan waswasi. Ka zo kai kana shakku, kai abin gani haka ne kaza, an ce Annabi ya ce kaza, kaza kana shakku gaskiya ne kuwa kaza, an ce aiki kaza aikin kirki ne kana shakku a ciki zuciyarka nan waswasa. Kaga zuciya na ta shanya maka waswasi komai har ya zo cikin ibadar ka, ma kai sallah ka kare kana waswasi sannan ga ya cika ko bai cika ba kullum haka kake ta fama. To zuciyarka ne ya kamata ka tashi tsaye, ka tashi tsaye, zuciyarka ta zama zuciya mai sanya maka waswasi. Min sharril waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Naga sai a ce maka shaytan ne ake rufi da shi. Al-waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, ko shaytan ne. Sufi ya ce a'a, in dai shaitan ne to mu tambaye ka yana cewa al-kullu taqdiru maulana wa ta'sisuhu fashkur liman qad wajaba hamduhu wa taqdisuhu wa kulli nafsika idha zalat wa tawisuhu iblisu lamma tada man kana iblisa. Wai a takaice na karshe inda kuke bukata kenan. In dai komai ya faru ya kace ka je ka tabbata wani danyenka ka aikata muka aiki an zo, wallahi wallahi shaitan ne Allah ka san lamarin shaitan kaza komai dai ana talaka wa shaitan. Yace to mu tambaye ka, in dai komai ya faru sai ka ce shaitan shaitan shaitan, to mu tambaye ka shi shaitan lokacin da aka ce yayi ma Annabi Adam sujudi sai yayi tagawa ya ki sujjada, shi wane ne shaitaninsa da shi ya hana shi yin sujjada? She da ya kima Annabi Adam sujjada sa'an nan ya zama shaitan. In an ce shaitan daga shafana idza baquda ina mu yayi nisa, ki a ce mishi shafana, bi ma'ana yayi Allah ya nisa da shi gaban rahamarsa. She da ya ki yin sujjada sa'an nan ya zama ya samu wata suna shaitan. Wai to ai wannan lokacin nan ba shaitan. To shi Allah ya ce yayi Annabi Adam sujjada, she yake shi wane ne shaitanin da ya hana shi yin sujjada? Shi yasa ka binciki inda shaitanin ka yake, ka yi kokari ka gyara shi ya fita wannan matsayi. Ga matsayi na uku ita ce annafsul
tusawwila zuciya allati tusawwilu li sahibiha alma'asi zuciya da take kawata ga mabucin ta sabon Allah duwa surar ta bi Allah ke fada da bakin Musa Samiru yace wa kadhalika sawwalat li nafsi wannan abin da yayi na kera musu dan ba da kisu bauta masa ga haka zuciya na ta kawata mini to akwai zuciya mai yawan kawata maka sabo na uku wai ga duka uku ga ba su da kyau yi kokari kai fama da zuciyar sai ta zo matsayi na hudu ita ce me annafsul lawwama zuciya mai yawan zargin ma'abucinta in kana tare da wannan matsayi zuciyar ta fara kyau kenan in ka aikata sabo ce ta zarge ka wallahi bai dace a ce kai wannan ba kaga abin da ka aikata wallahi matsayinka da kana bawa Allah kuma har da nin girman ka uwa bai kamata kai ba tana zarginka bi ma'ana ce ka tuba kana da na sani ka aikata tana zargin ka aikin alheri me yasa kai ba ka aikatawa ga wani ma yayi to zuciyarka ya fara kyau kenan in kai fama da zuciyar sai ya zo matsayi na biyar annafsul mutma'inna zuciya wadda take nazar da kai akan aikin alheri in kai aiki alheri sai ka samu kwanciyar hankali sa'annan har wa yau kai fama da zuciya sai ta zo matsayi na shida annafsul radiya radiya zuciya wadda take yarda da abinda ubangiji ya shirya mata kuma ta zama yardadda a wurin Allah Allah ya ce ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati kaga nan zuciyar da ya so ga kyau kenan zuciyarka yayi kyau ya kai matsayin da za kira shi sirru ya zama sirru kana tare da sirri kenan na Allah to idan mutum zuciyarka yayi dauda me yake gyara zuciyar annabi yace mana alqalbu yasda zuciya yana sasa ke so ba suka ce wa ba jinahu ya rasulullah zuciya yayi sasa me yake wanke zuciyar yayi kyau me annabi yace zikrullah zikirin Allah shi ke wanke zuciya ya gyara zuciyar da zuciya ta yi kyau ce sa kake ganin ana daukar kai a kai wurin shehunai su kuma wannan hanya da ake bi a bar mutum ya tabi antu da kyawawan tabi'u a wanke zuciya shi gaba da munanan tabi'un nan ilimi kenan da sufaye su ma suka gwalance a ciki kamar yadda nahu akwai gwanayensa in kaga ana maganar nahu to su simawai su ashuruni ibnul jinni za ta maganganun su in an zo maganar fikihu su imamu malik imamu shafi'i imamu ahmad bin hanbal ga su in an zo maganar hadisi imamu bukhari tirmidhi ibnu maja nasa'i to ka yadda wannan ga duka a bar musu ilimin su sufaye kuma su ma inda suka kware kenan yadda za a tarbiyyar da zuciyar bawa a sada shi da ubangiji shi ka ce wannan dai kai baka yadda akwai wasu maluma irin haka ba dan Allah kai makanka gaskiya ba kai makanka gaskiya ba idan ka dauki kanka ka ba su shi su gara maka ba komai za su baka ba abin da malai ya mana magana akai shine za su baka zikirin Allah ne kai su baka istighfari su baka salatu ala nabi su baka la ilaha illa allah kai su gwada maka kai tayi kai tayi ga kai fiya yadda za ka yi har ka zo ka rusa gibinka baka ganin kanka cikin komai ka zo la ilaha illa allah ka tashi kan fasara ne zahiri babu wani abin bauta da cancanta sai Allah babu wani ya ce babu wani sarki ke Allah ka za sufi ya ce la ilaha illallah babu kowa babu komai sai Allah in kuwa babu kowa ba komai sai Allah ya kamata ka tashi ka san yaya za ka yi ka kai wannan matsayi
in lam takun tarahu, kai in baka kasance ba in baka tarahu ka ga Allah, amma matukar kana nan ba za ka ga Allah ba. Allah yace wallahu akramu ilayhi min hablil warid, hablil warid jinjiya ne da wuyarka, kaga dai jikinka yake wuyarka, amma ji Allah wai ya fi wannan jijiya kusa da kai, to ina kenan Allah yake. Ya kamata ka tashi tsaye kana sallah kana cewa iyyaka na'budu Allah kai dinnan nake bauta, ina Allah yake, kada ya kake magana bango ne Allah, bango ne Allah, a'a ba bango ne Allah ba, kace iyyaka kai nake bauta, kai kokari ka kai magana sai lokacin ne za a ce maka sufi, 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 ka tara ma'anar sunan nake wat aini harufa wa ga suna sufi kenan, ba haka kawai ake ce wa mutum sufi, sufi har ya kai zamani ko ba ana wasa da wannan matsayi wali kaza, wani ke ni kutubi wallahi ce wa mutum kutubi yana jin dadi, wani gausu kaza kaza, wannan duka izgilanci ne da wannan makami na gaggan waliyan Allah. Imam Malam da ya kutata al-farida ya ce mana wa man yaddai kashfan wa sirran wilayatan wa mashiqatan yaqut ala aswi khatmati, dume dawa kashafi dawa ji shawu ibrahim ka duba cikin fil ya tafsir ya ce ad-da'wa qabihatun wa law kanat sahihatan, dawa abu ne mummuna abu ba da kyau ko da ko sahihi ne, kai wali ne eh haka ne, amma kai dawa sai Allah ya jarrabe ka akai ba da kyau, ai mu ne waliyai in ba wani mu ba wani ba ai ba wani wali eh haka ne, sai bara ya ce eh haka ne, amma kai dawa ga abin da zai cika da kai, wa man yadai kashfa mai dawar kashafi wa sirran ko ina dawar dinna da sirri kaza ina da sirri kaza wilayatan yana dawar wilaya wa shiqatan yana dawar shiqataka, yi kutubi ne ni kaza ne ni gausulu jami'ul fardu kaza kaza, yace ya mutu ala suki hatimati, zai yi mummunan mutuwa, mutuwar shi ba zai yi kyau ba, duk mai da'awa ko da'awar ilimi da'awar markasai da kake da shi za ka yi mummunan mutuwa, ka je ka duba cikin ya mutu da farida ka ji abin da ya ce, in ka ja ta mutum sufi ya tattara ma'ana wani da harufa da shi zan ajiye sufi, muna da sad da wa da fa da ya, sadin shine safa'un bi ma'ana zuciyar shi ya sarkaka bai kyashin wani bai hasadan wani bai girman kai samun wani bai bakarta mishi rai ko menene, shi yana ganin kamar wani ma ya fi ni ko menene, zaka ga yana tawabi duk abinda Allah ya bashi, safa'un zuciyar ya sarkaka kenan, wawo wa fa'o ka same shi mai cika alkawari, in yana alkawari yana cikawa, don rashin cika alkawari alama ne na munafiki, to sufi kuma ba munafiki bane, shi ka je cikanka in kana da kai sufi ne kana cika alkawari, a'a to in ba ka cikawa an rijecti ka, ka fita cikin sufaye, su fa'o shi ne fana'o magana kenan, ka kare cikin Allah komi ya same ka Allah ne, alheri Allah ne, sharri Allah ne, she ka samu mutum yana da wani sufi ne shi ya san Allah ne, arifi ne, amma iya samu wani abin murna ya ji dadi, amma wani musiba ya same shi zai gani ah yana gani kamar shi bai cancanci wannan musiba ya same shi ba, ko kuma a samu wani wanda yake bai san matsayin shi ba, gashi wani dan kankani ba kowa ba ya zo ya ci mutunci shi yana gani ah ni za ka gwada ma wani wani ko bai sani ba ne ah bai san ba ku gaya mishi ko ni ne wa ba, ya ka san a'a wannan ba sanin Allah ba ne, ana bukatar fana'un, shi yasa shi Ibrahim ya ce mana idza kanat al aqdaru min malik al mulki fasiyari indi ma yasur wa ma yubki, ni shi Ibrahim wa inda al aqdaru kaddarori duka daga Allah ne, alheri da sharri duka daga Allah ne, ni Ibrahim bin Yas abin da zai same ni ya faranta mini rai ya murna, da abin da zai same ni har ya kai yana sa
siyayya ne dinin ka daidai ne wurina tunda daga Allah ne ni na tabbata Allah ba zai cutar da ni ba ka fa fada mu kai fa nayi kenan amma duk lokacin da zaka gani wani ya kage ni ko wani ya buga ni wani ya kaza da sauranka ji sho barai wai ka wani ya maka wani abu shekara ma kana kuma sai biyu mutum ya cutar da kai shekara kamar a wani ya ni bari rama to ɗayan abu biyu kai shirka ka ga cewa yana da kudura har ya cutar da kai ya cuce ka shiwa kai tuna waye ba shi iko ya cutar da kai shirka dauka Allah ne ya cutar da kai ta hanyar shi in dai ko ka san ba shi bane ba shi shi ma shi kai ma ba ka wanda ke akwai shi ke la ilaha illallah ba ko ba ba komai sai Allah shi ka ce shi ne maka inda kai arifi ne ka san haka ka yi shirka ke ne wanda yana nan Allah kuma na nan yana da kudura Allah na da kudura to in ba ka tabbata ba shi ne ma Allah ne ya ce ka rama kai shi ka zalunce shi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tasalahu ce shi she shobra ya ce maka iza la tata'allaman iza ra'aita izayata al-khaliqi lidha khuliqta ajra al-azamirhum li an la tarkana ilayhi bal lil ilahi fakkara in kaga wani halitta ya maka wani abin bacin rai kar ka jira da ni saboda haka Allah ya halicce ka Allah ya halicce ka da don ayi maka in Allah zai cutar da kai tare kai wa za ka iya dauka yanzu ka gina gidanka za ka ja light shaka da ka sa a kusur ma direct gidanka ya kone Allah zai jarrabe ka direct waye kai baka iyawa shi za ka ashaddul bala al-anbiya wal awliya thumma al-amsal fa al-amsal annaba suna dagewa har ya kai kanmu kai direct Allah zai cutar da kai baka iyawa shi Allah ya bi da shi ta kan da ya da maka halitta ko ya gama ka da sauro ko ya gama ka da kasusubi kai ta fama kujeru ka da kashin sabbi a fito da shi a zo a ruwa ya buga rana ya buga wanda duka bayan Allah ne Allah ya cutar da kai ta hanyar su shi yasa su bi sosai ka ga mutum da cije shi bai kashe ta kace ka tire muzi kamar ayi muzi su bi sosai ya kai wannan matsayi to kai ka wannan ka kai matsayi kenan ba ka gani wani inji shehu wai Allah ajral azaminu Allah ya gudanar da cutar ne daga gare su li Allah tarkana ilayhi don kaka karkata zuwa gare su ban bar wannan zance ni ilahi farkana ka karkata zuwa ga Allah annabawan Allah ma Allah ya yi musu annabi Yaqub da ya so annabi Yusufa sosai so matuka Allah ya ce a zuciyar za a raba mani da Yusufa sai Allah ya kawo jarabta har yawan wacce suka